No, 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 no. Barin duba abincin nan na ko da akwai kaga fa ba cokali ko ya kamata yanzu nan dauko cokalin nan zo in hada shi in karrama shi. Let's go! Let's go! Kamar yana ka tashi saboda ba mu san me abincin nan ba kai uban waya ce ka ci abincin nan uban waya ce ka ci wallahi la ilaha illallah wa ce ka ci da kai da waye wallahi kai biya wannan abincin ko Let's go! wallahi kai biya wallahi ba ni kai tsallan kwado wallahi yalla bai ba ni kai tsallan dan Allah Allah tsallan kwado dan Allah tsallan kwado wallahi yalla bai ba ni tsallan kwado dan Allah yalla samu ko kane ba ko ina ka sa ma kai ayo